masoyiya na baka rayuwa gaba daya. bakin hali da tarbiya gimbiya ba za yi kamar ki ba da san mutane kafar jini hawa ba za yi na ki ba Da gaske so na ka ya shiga zuciyata ba jira. Cikin mutane na kirki kai ma ba za a bar ka ba. Ni hawa ki duba yanzu kamata ta sauya kuma ni ba mai laulai ba na rasa ki rayuwa ta wazan rasa ba wai faɗi nake ba yau tafiyar da zani kanki zambar gari ba wai hakan na so ba komai za a bani ni cikin duniya bai zama magani ba kuma rashin ki za ya sa na zama kurma ba zan yi magana ba amma kare da ki dama ai rashin masoyi ba kai na kafara ba ni mata ka ce ka sa cikin ranka ba za mu rabewa. Dukkanin bashin da ke fita a zuciya ba wuce ya yi kira ba. Ni dai tallafin da za ka yi wa guri na ba kai tafiya ba. Ka gane babu kai ni ma ka sani ba zan yi rayuwa. Ko da 'yan gidanmu dukkansu sun sani ba zan yi hakan ba. Ka san kai ya kama dukkan zuciya da rayuwata. da tarbiya gimbiya ba za yi kamar ki ba Cikin mutane na kirki kai ma ba za a bar ka ba. Da gaske so na ka ya shiga zuciyata ba jira. Cikin mutane na kirki kai ma ba za a bar ka ba. soyayya mahaɗin jini ce ta kama zuciya ta hawa Ina baka zuciyata da rayuwata ba ni shan. yau tun da dai na samu mai so na babu ne kin gaba shiga uku Hankalin karai da jini na baka ba ni shan. na baki raina da zuciya gare ki kin da hawa Na zo gare ka gane mai so na gun kaza na rayu duniya. da kamari da tarbiya gimbiya ba za yi kamar ki ba Cikin